aka zo a gaya shehu Jibril mai to da safe sai muka tafi to limamin garin wai in ba shi ya sallah ba wanda ya sai sai aka ana jira tun safe karfe 8 9 ta yi 10 sai shehu ya ce me ake jira ne aka ce ai liman bai ya ce in liman bai zo ba za a yi sallah ba yayyayi da malaman kowa yana tsoron liman ya san liman zai kashe shi sai shehu ya ce a fito da gawan sai aka fito da gawan sai shehu ya yi sallah ya yi sallah kenan ya idar sai ga liman ya iso zagi da zage-zagen da liman ya zo da shi yana ta bada shi yau na ta bashi hakuri ce sallah kamar riga mun yi kuma Allah ya riga ya karba kuma ba za a sake ta ba ya matsa yana zagi sai ya ce masa kai dan mutuwar ne kake haka kai tashi mun fasa mutuwar gashi mutumin har yanzu yana raye har yanzu da nake magana yana raye wannan ba labari aka bani ba a ina tsaye ne aka yi wannan to me annabi ne ba mu da shi da Allah ne aka yi ba mu da shi to irin shehu Jibriman nan wanda yake wai gawa ya kalli manzan Allah ya nuna maka manzan Allah duk ta yanda ya so shehu Atiku radiyallahu anhu yace yayi ya ga manzo Allah bai samu sai da ya hadu da shehu Jibril shi yasa shi a rayuwarsa ba wanda zai zo ya sauka a kujeran sai ba sai shehu Jibril shehu Jibril ne ya ce maka shi almajirin shehu Ibrahim ne to waya kenan shehu Muhammadu Halifa wan shehu Ibrahim ya gama sallama wa shehu Jibril akan shine in ma akwai sahibul faida to shehu Jibril ne wata rana sai aka yi wata irin tafiya an tafi Kaulaha daga Guru an tafi Kaulaha da hadimai guda 8 ne to wani abu mamaki sai aka tashi daga gidan shehu Ibrahim za a tafi gidan Muhammadu Khalifa amma sai aka yi zaɓi shehu Ibrahim sai ya ɗau hadiminsa ɗaya shehu Jibril shi ma sai ya ɗau hadiminsa guda ɗaya tak saboda tafiyar ta sirri ce sai ma abuta sirri da za su iya ɗauka shi shehu Ibrahim sai ya ɗauki wani malami da ake cewa shehu Umar wani mutumin Fataskum ne amma yanzu yana Gano a zaune sai ya ɗauke shi suka tafi da shi kuma shehu Jibril mai ɗauki wani aka tafi gidan Muhammadu Khalifa sai yana zaune akan kujeransa yana mulki aka durkusa duk aka gaggaishe shi sai shehu Ibrahim ya ga cewa lalle bai san waye a gabansa ba tunda yake zaune akan kujera